Assalamu alaikum masoya. Ina mai farin cikin sanar da ku. Wannan waka ta sarauniya ce, zinariya ce. Ku tare ta a YouTube channel ɗinmu mai suna BBY Hausa TV. Sarauniya ce, zinariya ce. Amma ina ɗaya daga cikin wanda suka kasance a cikin bidiyo na wannan waka mai suna sarauniya ce, wanda kusan dan iya cewa ni ba ma kusan ba ni na rera wannan waka da kaina, sannan kuma na ga ya kamata cewar mahauta da inda abokan sana'a. Amma zan so a ce kun je tashar mu BBY Hausa TV. Ba na son ɗaya daga cikin ku ya yi misin wannan waka, domin na tabbata idan ku kalli wannan waka za ku nishaɗantu ku farin ciki. Yau zan fara su kun aure mai cikin su. Assalamu alaikum masoyan mu maza da mata, musamman ma masu bibiyan mu a YouTube channel namu. Mu ne muku sabon albishir da sabuwar waƙar mu da za ta fita kwanan nan a channel din mai suna BBY Hausa TV mai suna Zinariya ce. Dan Allah ku daure ku kalli wannan waka, za ku ga abin da zai baku. Maker Productions. Warahmatullahi masoyana, ni ce Aisha Halidu da ta taka rawa a wannan waka mai suna Zinariya ce. Ina muku albishir da cewa BBY Hausa TV. Sarauniya ce.